Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu muka samu labari wani ya kashe wato Abale amma fa a baki, wato inda ya masa ƙaryar mutuwa, kamar yadda za mu kama ku rahoton kuji, wato inda wani a shafin Facebook wato mai suna Prince Abba Editor ya yi wa Abale ƙagen mutuwa yanzu nan. Masu sauraron mu, kafin mu kama ku cikakken rahoton, da Allah ku dangwala mana alamar subscribing, sannan ku danna ƙararrawa domin haka ne zai ringa baku damar samun labaran mu da bidiyon mu akwai shi da zarar mun dora za mu sanar da ku. Ga cikakken rahoton. Kamar yadda kuke gani haka, wani mai suna Prince Abba Editor wato ya ce mun yi misin ɗinka, inda yawa Abale ƙaryar mutuwa ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, wato ya rest in peace wai dadi hikima. Babu shakka wannan mutuwa da ake yadawa ta Abale ƙarya ce, kamar yadda kuka sani masu sauraron mu, ba yau sabo ba, wato ba yau aka fara ba, wato yi wa jaruman Kannywood ƙaryar mutuwa alhalin suna raye, wato a ringa ƙaga masu mutuwa. To yau ma dadi hikima wato Abale an yi masa wannan ƙaryar, an ƙaga masa mutuwa. Wannan ƙarya ce, domin kuwa wato wannan Prince Abba Editor ƙarya yake yi, wato Abale yana nan a raye. Bayan wato wannan Prince Abba Editor din ya yi wannan sharing a Facebook, wato na cewar dadi hikima Abale ya rasu, ya sha zagi da kuma maganganu waɗanda wato za mu kama ku su a yanzu haka ku gani. Wato kamar yadda kuke gani haka, na farko akwai Sami'at Umar Faruk ta ce rest in peace, shi ita kuma Khadija Abdullahi ta ce bai mutu ba, sai kuma Khadija Abdullahi ta ƙara da cewa yana raye. Shi kuma Salisu Chashka Ahmad ya ce uban wa ya faɗa muku. Shi wato anan yana rufin inkarin cewar bai mutu ba, shi ma bai yadda ba. Sai Ruqayyah Suleiman Waziri ta ce sai kuma Fatima Zara ta ce kuma rainawa kanku hankali wallahi, gashi nan edit. Sai Abdulrashid Muhammad ya ce da gaske ne kuwa. Sai Muhammad Jawad ya ce tofa. Sai Ummi Khalid ta ce shin akan wani yake ko kuma wani yake ciyar da shi, ko ya tsare maka wani abu ne a rayuwa da kake nema mai mutuwa a yanzu? Sai Kabir Rabe-Rabe ya ce ƙarya ba kyau. To waɗannan kaɗan daga cikin waɗanda tun daga bisani suka ma ƙaryata wato shi wannan wanda ya postin ɗin wato Abba. Babu shakka wannan ƙarya bai kamata mutane su ringa yada irin wannan abun ba, haka kurin mutum yana raye cikin kwanciyar hankali a ringa ƙaga masa mutuwa. Mun sani dai cewa dukkan wani ɗan adam da yake raye, Allah dama ya riga ya faɗa kullu nafsin za'iqatul mauti, dukkan wani mai rai wato mamaci ne, dole sai ya mutu a kwana a tashi, walau da cuta walau babu cuta dole sai ya mutu. Da haka muna jan hankalin dukkan waɗanda suke aikata irin wannan abu na kashe mutum yana raye, to fa su sani cewa shi lokaci zuwa yake, idan bai zo ba wanda ya isa ya jawo shi. Haka duk inda ka kai da ƙaga mutum mutuwa, to fa wallahi idan mutuwar lokacinsa bai zo ba fa zai mutu ba. Da fatan Allah Ubangiji ya sa mu dace. Masu sauraron mu, kamar da kuka ji mun tsago muku gaskiya ne akan wannan lamari. Dadi hikima bai mutu ba, yana nan a raye, yana ci gaba da al'amuransa. Wato dukkan wani wanda yake ƙaunarsa wato ya sani cewa wannan jarumi bai mutu ba, yana nan a raye. Ku ci gaba da sauraron wannan tasha ta mu, ya kawo muku labarai da ɗumɗumin su. Ku dangwala mana alamar subscribe sannan ku